Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta hannun hukumar kula da sufurin jiragen sama ta kasar NCAA ta sanar da dakatar da ayyukan kamfanin jiragen sama na Max Air bayan jirgin kamfanin ya yi hatsari a daren jiya talata a jihar Kano. Daraktan hulɗa da jama'a da kare haƙƙin abokan hulɗa na hukumar Michael Achimugu, wanda ya fitar da sanarwar, ya ce dakatarwar za ta soma aiki ne a daren ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2025 inda muke ciki, domin baiwa hukumomin kamfanin damar tantance ayyukanta a cikin gida, wanda ya hada da bincike akan kamfanin, ma'aikatansa, tsarin aikinsa da jiragensa da kuma tattalin arzikin kamfanin. Achimugu ya kuma ce tuni hukumar tabbatar da kariya ta NSIB ta kaddamar da bincike akan musabbabin hadarin na baya-bayan nan. Jirgin Max Air samfurin B734 mai lambar rijista 5NMBD ya yi hadari ne a yayin sauka a filin saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke Kanan bayan tayarsa ta fashe a jiya talata. Duk da dai fasinjoji 53 da ke cikin jirgin sun fita lafiya, hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAN ta rufe filin jirgin na wucin gadi kafin buɗe shi a safiyar ranar Laraba. Wannan ne karo na uku da ake samun hadarin jirgin na Max Air a cikin watanni uku. To a nan ma hukumar kula da zirga-zirgar jiragen saman Najeriya NCAA ta fara gudanar da binciken tantance amincin jiragen saman kamfanin Max Air bayan da tayar ɗaya daga cikin jiragen da ke safara a cikin gida ta fashe a yayin da yake kokarin sauka a filin saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano a daren jiya talata. Wata majiya ta shaida wa tashar talabijin ta Channels cewa aikin binciken ya fara nan take bayan afkuwar hatsarin da ya afku da misalin karfe 10:57 na daren jiya talata, sa'ilin da jirgin da ya taso daga tashar jiragen sama ta Murtala Muhammad da ke Lagos ya sauka a Kano. Jirgin saman ya gamu da matsalar fashewar taya, al'amarin da ya haddasa tsoro da fargaba a zukatan fasinjoji, sai dai an yi nasarar kwashe dukkanin mutanen da ke cikinsa ba tare da wasu raunukan a zo a gani ba. Rahotanni sun bayyana cewa mai yiwuwa tayar gaban jirgin ce ta daina aiki, al'amarin da ya sababa hatsarin. To anan ma kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Max Air ya tabbatar a hukumance cewa ɗaya daga cikin jiragensa ya yi hatsari a lokacin da ya zo sauka a filin saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano da yammacin ranar Talata. Wannan lamari ya faru da misalin karfe 10:57 na dare bayan da jirgin da ya taso daga Lagos ya sami tangarda a tayoyinsa na gaba a lokacin da yake shirin sauka. Ba dai samu rahoton rasa rai ko jikkata a hatsarin ba. Muna so mu sanar da jama'a cewa ɗaya daga cikin jiragenmu ya samu matsala a yayin da yake kokarin sauka a Kano da yammacin jiya talata, in ji Max Air a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a yau Laraba. Kamfanin ya ce titin saukar jiragen na filin jiragen saman Kano zai ci gaba da zama a rufe na wani ɗan lokaci a yayin da ake tabbatar da cewa an kawar da duk tarkace, wanda hakan na iya haifar da tsaiko a ayyukan sufurin jiragen sama a ranar Laraba. Zuwa yanzu dai hukumar binciken hatsarin jiragen sama ta Najeriya NSIB bata fitar da sanarwa a hukumance game da lamarin ba. Wannan dai shine karo na biyu a cikin wata guda da jirgin kamfanin Max Air zai yi saukar gaggawa a kasar nan. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar 'yan sandan Najeriya ta tafke gungun wasu ɓata gari da ke saidawa da kuma kai wa 'yan ta'addar Boko Haram babura a jihohin Niger da Kaduna. Lokacin da mataimakin speta janar na 'yan sandan Najeriya da ke kula da shiya ta 7 AIG Bennett Igwe ke gana da manema labarai, ya ce sun samu nasarar kama Shamsuddin Yunusa da Zaharaddin Sa'idu da kuma Mustapha Haruna ne a garin Suleja da ke jihar Niger sakamakon bayanan sirrin da suka samu. Ya ce mutanen sun kware wajen yin kasuwanci da gyaran baburan da aka sato, kuma suke sayar da su ko ba da haya ga masu aikata laifuffuka, ciki har da wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne da ke kai hare-hare a sassan jihohin Niger da Kaduna. A wani yunkuri na dakile ayyukan ta'addanci a birnin Abuja da jihar Niger, an tura jami'an shiya ta 7 zuwa karamar hukumar Suleja ta jihar Niger, inda suka yi nasarar cafke wasu mutane 3
da ake zargi. An samu kuma nasarar kwato babura 22 da makullai iri-iri da kuma wayoyin da aka sato. Da dama daga cikin 'yan ta'adda a arewacin najeriya suna amfani da babura ne wajen kai hare-hare da kuma yin garkuwa da mutane. yanzu kuma sai batun siyasa, inda tsohon gwamnan jihar kaduna malam nasiru el-rufa'i a karan farko ya caccaki jam'iyyar apc a bainar jama'a, inda ya bayyana jam'iyya mai mulki da wacce ta sauka daga aƙidar demokuraɗiyya da aka kafa ta a kai. el-rufa'i dai ya bayyana hakan ne a yayin gabatar da jawabi a wani taron da aka shirya akan hanyoyin ciyar da demokuraɗiyya gaba a najeriya da aka gudanar a abuja. wannan ne kuma ya janyo zazzafar martani daga jam'iyyar apc mai mulkin da ma bangaren fadar shugaban kasa. zariya iya cewa wannan ne karan farko da tsohon gwamnan na jihar kaduna ya fara fitowa fili ya soki salon kamun ludayin jam'iyyar apc tun baya da majalisar dokokin kasar nan ta gaza tantance shi a matsayin minista a najeriya. a nan kuma an samu wani hargitsi a babbar sakatariyar jam'iyyar adawa ta pdp da ke abuja a ranar laraban nan, wato a yau laraba, lokacin da mabiya samuel anyanwu da na ude okoye waɗanda ke rikici akan matsayin sakataren jam'iyyar ta ƙasa suka yi arangama a yayin taron kwamitin amintattu. tashar talabijin ta channels ta ruwaito cewa rikicin ya somo ne bayan wasu da ake zargin 'yan daba ne sun tilasta ude okoye ficewa daga cikin taron, wanda ya kai ga cece kuce. a cewar rahoton, tuni aka jibge jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da sojoji da jami'an tsaron farin kaya na dss a sakatariyar domin tabbatar da tsaro. babbar jam'iyyar adawa ta pdp wacce ke ci gaba da fuskantar rikicin cikin gida ta kira taron kwamitin amintattun a yau domin shawo kan matsalolin da suka raba jam'iyyar gida biyu. rikici a kan matsayin sakataren jam'iyyar ya somo ne bayan da anyanwu ya bar matsayin domin yin takara a zaben jihar imo, wanda ya yi rashin nasara. bayan tafiyarsa, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a kudu maso gabashin najeriya suka amince da ude okoye a matsayin wanda zai maye gurbinsa, sai dai bayan rashin nasarar tasa ya yi kokarin dawowa kan kujerarsa, wanda hakan ya kara jefa jam'iyyar a cikin rikici. taron kuma a yau laraba, kungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen afirka ta yamma ecowas ta amince da ficewar uku daga cikin tsaffin mambobinta, burkina faso da mali da jamhuriyar niger daga cikinta, al'amarin da ya fara aiki tun daga yau 29 ga watan janairun da muke ciki, bayan cikar wa'adin shekara guda da aka gindaya. sai dai saboda tabbatar da haɗin kan ƙasashen yankin, ecowas ta umarci mambobinta da su ci gaba da amincewa da fasfo ɗin tafiye-tafiyen ƙasashen uku da ke ɗauke da alamar ƙungiyar har sai abin da hali ya yi. a cikin wata sanarwa, hukumar ecowas ta ƙara da cewar kofofinta za su ci gaba da zama a buɗe domin ƙarin tattaunawa da ƙasashen uku. hukumar ta kafa wani tsarin da zai ba da damar tattaunawa game da waɗannan tsare-tsare da kowace daga cikin ƙasashen uku. wannan sako ya zama wajibi domin kaucewa rudani da katsewar rayuwa da harkokin al'ummominmu a wannan lokaci na sauyi, kamar yadda sanarwar ta zayyana. kasashen uku da ke karkashin mulkin soja sun sanar da ecowas a hukumance game da shirinsu na ficewa daga cikinta nan take a watan janairun 2024, da suka kafa hujja da tsananin dogaran da kungiyar ke yi a kan kasar faransa. kasashen uku na yankin sahel sun dunkule wajen kafa tasu kungiyar mai suna kawancen kasashen sahel ko aes a takaice. nan kuma shirin namu zai ja birki albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da karin wasu labaran, ku biyo mu. to sai dai kan sannan za ku ji cewa najeriya ta ranto dala biliyan guda da ɗigo guda daga bankin raya kasashen afirka na afdb domin samar da lantarki ga mutane miliyan 5, in ji shugaba bola tinubu. ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. to yanzu kuma shirin namu zai dora, inda najeriya ta samu rancen dala biliyan guda da ɗigo guda daga bankin raya kasashen afirka afdb domin samar da lantarki ga mutane miliyan 5 kan nan da karshen shekarar 2026.
a cewar mashawarcin shugaban najeriya kan harkokin yada labarai da tsare-tsare bayo onanuga, bola tinubu ya bayyana hakan ne a jawabin da ministan lantarkinsa adebayo adelabu ya gabatar yayin kammala taron yini biyu akan samar da makamashi a afirka mai taken mission 300 africa energy summit wanda ya gudana a birnin dar es salaam na kasar tanzania. tinubu ya kara da cewa dala miliyan 200 da afdb ya zuba a najeriya domin aikin samar da lantarki zai sama a mutane 500,000 hasken lantarki kan nan da karshen shekarar da muke ciki ta 2025. ni tinubu na shaida cewa ana sa ran rancen dala biliyan guda da afdb ya bayar ya samar da lantarki ga mutane miliyan 5 kan nan da 2026, a yayin da dala miliyan 200 da ya zuba a aikin samar da lantarki a najeriya zai samar da hasken lantarki ga mutane 500,000 kan nan da ƙarshen 2025. wannan buri ne mai wuyar gaske amma za mu iya cin masa a tare, a cewar tinubu. a matsayina na shugaban najeriya zan jajirce wajen baiwa aikin samar da lantarkin fifiko. a nan kuma ministan harkokin cikin gida na najeriya olubunmi tunje ojo ya sanar da cewa gwamnatin tarayyar kasar nan ta tara kimanin naira biliyan 2.4 daga daure-dauren aure ta hanyar ofishinta da ke kula da daurin aure a shekarar 2024. ya kara da cewar gwamnatin tarayya na shirin sake tsaurara tsaro akan iyakokin kasar nan domin magance kwararowar bakin haure. ya bayyana hakan ne a abuja a yayin wata ganawa da manema labarai tare da shugabannin ma'aikatan da ke karkashin ma'aikatarsa a jiya talata. ministan ya kuma bayyana cewar ma'aikatar ta tara fiye da naira biliyan 3.2 daga bukatar neman kwararrun ma'aikata daga ketare da kamfanoni ke shigarwa, inda aka samu karin kaso 150 cikin 100 akan jumlar kudaden shigar da aka tara. minista tunje ojo ya ci gaba da cewar ofishin daurin auren ya zame wa ma'aikatar babbar hanyar samun kudin shiga a shekarar 2023, sa'annan ya zarta hasashen da ya yi na samun kudaden shiga daga daurin aure, inda ya tara naira miliyan 892 zuwa ranar 31 ga watan oktoba shekarar 2023. daga fannin labaran ƙetare kuma, a yau laraba ne wani karamin jirgin sama dauke da ma'aikatan haƙar mai a jihar unity ta sudan ta kudu ya yi hatsari tare da hallaka mutane 20 da ke cikinsa, a cewar hukumomi. jirgin saman ya yi hatsari ne a tashar jiragen sama ta unity oil field da safiyar yau laraba a yayin da yake kan hanyarsa ta komawa juba, babban birnin kasar, kamar yadda ministan yada labaran kasar gatwich bipal ya bayyana. bipal ya ce fasinjojin jirgin ma'aikatan kamfanin haƙar man haɗaka na gpoc ne, wanda ya kunshi kamfanin man fetur na kasar china da takwaransa na nile petroleum corporation mallakin sudan ta kudu. ya kara da cewar waɗanda suka mutu a hatsarin sun hada da 'yan china 2 da wani ɗan indiya guda. bipal bai yi ƙarin haske akan abin da ya sababa afkuwar hatsarin ba. tun da fari dai kamfanin yada labaran ko kuma kafafen yada labarai sun bayyana adadin waɗanda suka mutu a hatsarin da mutane 18, sai dai bipal ya shaida wa reuters cewa 2 daga cikin mutanen da suka tsallake rijiya da baya sun mutu daga bisani, mutum guda kuma ya rayu. nan kuma a yau laraba kayan agajin da za a kai gaza sun biya ta tashar jiragen ruwa ta al-arish da ke kasar masar a karan farko tun bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin isra'ila da kungiyar gwagwarmayar falastinawa ta hamas a ranar 19 ga watan janairun da muke ciki, kamar yadda wani jami'in turkiya da majiyoyi a masar suka bayyana. jirgin ruwan mallakin kasar turkiya na makare da tan 871 na kayan agaji da suka hada da janaretoci 300 da bandakunan tafi da gidanka 20 da tantuna 10,460 da kuma barguna 14,350, a cewar wani jami'in kasar turkiya. a shirye muke mu warkar da raunukan 'yan uwanmu na gaza, mazansu da matansu, tare da biyan bukatunsu na matsugunan wucin gadi
kamar yadda ministan cikin gida na Turkiyya Ali Yerlikaya ya wallafa a shafinsa na X a yau Laraba. Wata tawaga daga kungiyar bada agaji ta Red Crescent ta kasar Masar ce ta karbi kayan agajin da na Turkiyya kafin ta tsara yadda za a shigar da su zirin Gaza. A cewar wata majiya a tashar jiragen ruwan da kuma majiyoyi biyu daga kungiyar bada agaji da Red Crescent ta kasar Masar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya bayyana. A makon da ya gabata, ɗaruruwan manyan motoci makare da kayan agaji ne suka shiga Gaza bayan fara amfani da yarjejeniyar sulhu, sakamakon shafe fiye da watanni 15 ana gwabza yakin da harin da kungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila na ranar 7 ga watan Oktoban 2023, wanda ba a taɓa kai makamancinsa ba ya haddasa. Zuwa ranar 1 ga watan Disambar da ya gabata, an rushe ko lalata kusan kaso 69 cikin 100 na gine-ginen da ke yankin Falastinawan, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. An kuma raba kusan ilahirin al'ummar Gaza miliyan 2.4 da muhallansu, akalla fiye da sau ɗaya. To daga fagen wasanni kuma, rahotanni daga Jamus sun tabbatar da cewa kungiyar Al-Nassr ta cimma cikakkiyar yarjejeniya da Bayer Leverkusen domin daukar dan wasan Najeriya Victor Boniface. Rahotanni dai na cewa albashin dan wasan mai shekaru 24 zai iya kaiwa euro miliyan 15 duk kakar wasa. Da dai dan wasan ya kammala gwajin duba koshin lafiyarsa a club din na Saudi Pro League. Dan wasan ya taka rawar gani a kakar wasannin da ta gabata, inda ya taimaka wa Leverkusen ta lashe gasar Bundesliga da kofin kasar Jamus da kuma Super Cup na Jamus din. A wannan kakar ya buga wasanni 34, inda ya zura kwallaye 21, ya taimaka aka ci 10. Rashin halartar atisayen Leverkusen da Boniface ya yi a ranar Talata ya kara rura wutar raɗe-raɗin tafiyar tasa. Da yake magana da manema labarai, kocin Leverkusen Xabi Alonso ya amince da tattaunawar sauya shekar dan wasan da ke gudana, kuma ya tabbatar da cewa shirye-shiryen kungiyar na wasan karshe a zagayen rukuni na gasar cin kofin zakarun turai na ci gaba da gudana ba tare da Boniface ba. To a nan ma kungiyar kwallon kafa ta Roma na son dan wasan tsakiya na Brazil mai taka leda a Manchester United Casemiro mai shekaru 32 a matsayin aro kafin kakar wasanni, sai dai matakin ya danganta ne idan an sai da dan wasan Argentina Leandro Paredes mai shekaru 30, inji jaridar Mail. Napoli da Juventus na sanya idanu a kan dan wasan gaba na kasar Denmark mai taka leda a Manchester United Rasmus Højlund mai shekaru 21, sai dai har yanzu dan wasan ya gagara birge sabon mai horas da 'yan wasan kungiyar Ruben Amorim, inji jaridar Talksport. Kungiyar Al-Hilal ta kasar Saudiya na fatan shirin dauko dan wasan gaba na kasar Masar mai taka leda a Liverpool Mohamed Salah mai shekaru 32 a kakar wasan baya, da soke kwantiragin dan wasan gaba na Brazil Neymar mai shekaru 32, inji jaridar Telegraph. Wolves na fatan kokartawa akan dan wasan gaba na Brazil Matheus Cunha kafin wa'adin musayar 'yan wasa ya cika, yayin da kungiyoyin Aston Villa da Arsenal da Nottingham Forest ma ke son dan wasan mai shekaru 25, inji Football Insider. Bayan Leverkusen ta daina sanya idanu akan dan wasan tsakiya na Manchester City James McCarthy mai shekaru 22, yayin da club din na Bundesliga ke son dauko dan wasan Argentina Emiliano Buendia mai shekaru 28 daga Aston Villa, inji Florian Plettenberg. Lokaci na neman kurewa Manchester City akan dauko dan wasa Andrea Cabiaso mai shekaru 24 a daidai lokacin da kungiyar da yake takawa leda ta Juventus za ta faɗi matsayar ƙarshe idan sun kammala wasa da Benfica a gasar zakaru ta Champions League a ranar Laraban nan, inji jaridar Give Me Sport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.